Rara, sai na gan shi, sai na gan shi, sai na gan shi, sai na ga Rara. Dakaru, jinjina a gare ku. A bisa irin gudunmuwa da kuka ba kasanmu Najeriya. Da Allah ki haƙuri bai Allah. Da Allah ki haƙuri bai Allah. Allah ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri ki mare. In bacin da Allah ya auna mana arziki da biredin nan ma ba zai ci ba a garin nan. Kamaya. Yo ai halittun nan da suka sako girgo ba shi labari. Su waye waɗannan? Mun zo kawo ƙarshen ku, lallai ku ne ƙauya. Lallai kada ki bari mai gida zat ya san da zuwansu. Wannan yarinyar da ido na ganta. Wallahi mai yaci. Kai aljana ce. Kai ni ba mai ya ba ko ma menene ni talashe ni saboda ni na kamu da soyayya ban iya rabuwa da ita. Captain Nabila. Yes sir. Hukumar soji na bukatar. Duk in ban zo gaban ki ba jina nake dai gani nan kamar wani ban da lafiya gani nan dai. Aikin da muke na baya yanzu wanda ya taso ya fi na baya. Don haka muna buƙatar jajircewa. Kawai ni ya riga ta ka amince da ni shine. Muna ba ke ce? Ku juya, farmaki. Ba mu aiki. Zo ka dauka. Rara, Rara, sai na gan shi, sai na gan shi. Kedan kin dauke mu sakar karu mun zo iba ruwa yake dauki guga ki jefa cikin rijiya. Wallahi kin ga ni ta. Tsaba kin raina mu wayo. Ya tabbata so kuwa ce ke. Ke da wannan saurayin naki mara tunani. Ku zo na ku da abu kamar marasa hankali. Ni ke ce ma so kuwa? Ni wallahi ke baki sani ba ni wacin lokacin da kika fara soyayya da wannan sakaran. Mara wayo mara aikin yi wallahi ni din na ma ji baki na ma tsane ki. Waye sakaran tukunna? Wanda kike soyayya da shi wannan Ƙarya ne wallahi. Kan balasi Dauda, magana yarinyan nan wai. Ƙarya kike. Ke ji ba da zaka kuma za ta yi. buguna yaki. Yarinyan nan wai ta girma Ni kai mani da kenan. Kuma ta ku tasu. Ki kiyaye ni. An kya kiyaye Ki kiyaye ni bin toto. An kya kiyaye Bin toto. Wacin ga Asiya ki kiyaye ni. tana ga miki magana fa. Yo ko kidan ƙarfi ake mata? Ta isa ta taba ni? Me rab
inna billahi inna huwa kin gama zuwa dan dai. Ya akai. Asiya ya akai. Yawa. Ba wannan bitoto din mace ba mun zo ima ruwa rijiya ta ce ku ga wani ga ne mata magana kawai ta riya da na bugu. Kawai haka nan. Wato ku kuna ga takamaku a garin nan ji kuke kaman kun yi kowa wannan yayan nake bishir wuta yake ko bishir wane ne? Kun tare gani kuke kaman kun yi kowa cikin garin nan? Mun fi kowa. Palestine nan wai kiyaye nan ke ga magana? An gaya mai. Ƙarya kike. Da ba za a gaya mai magana ba. Okay, wato ko gaya mu. Yawa. To ki turo shi da abin da zai yi. Na gode. Dan Allah dan annabi ga wuta dan girma Hey! Allah ka ce su yi hakuri. Na ci alwashin duk wanda ya taba binta sai na karshi. Inna lillahi dan Allah kai mare ga wuta. Kai, kuma je mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rara, Rara, sai na gan shi, sai na gan shi, sai na gan shi, sai na ga Rara. Kunan ku haɗa kawunan ku sha tsarin ko? Ta zo ta murɗe igiyar ta harɗe mata kafa. Ina Dauda ne ya zo ya gyara. Dauda! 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 Iko sai Allah. Kai Dauda! Waya fita ne, wadda dai in ga ikon Allah. Rara, Rara, sai na gan shi, sai na gan shi, sai na gan shi, sai na ga Rara. Dauda! Iko sai Allah. Har rana ta yi, azahar ta kawo jiki kana nan kana ta shirgar bacci. Har da hoton marara yake kwantawa. Da kuma hakura daga yau. Kayo duk ɗakin ma ashe hotunan marara ne. La ilaha illallah wannan abu ya min daɗi. Allahu akbar. Kai wannan da ubangiji Allah ya haɗa ka da farara. Kai ji hotunan shi duka a liƙe a ɗakin. Yau ni kwana biyu ma har ban leƙo ɗakin na gani ba. Allahu akbar. Farara ɗan albarka. Yaran kirki. Bawan Allah. Mutum mai alheri ɗa na gari kai na gari na kowa. Allahu akbar. Dama shi haka yake na kowa ne. Shi ne nan farara gashi nan duka hotunan shi. La ilaha illallah. Allahu akbar. Sarkin ado ɗawisu. Allahu akbar. Akwai shiga akwai riga. Mutum mai kamala yaro mai mutunci da sanin ya kamata da ganin mutuncin tsaihi mai son matasa ya ga cewa kowa ya samu hanya. Allahu akbar. Allah dai ma a bani hoton nan. Dan Allah bari in da ma da mai hoto in yi haka. Allah ma. Ya dauke ni. Na tsara kai Dauda. Kai da shi Rara ya shigo gada. Rara tashi. Ka tashi masoyinka ya zo ai ka burge. Masoyinka ya shigo gari Rara an ce yana can gari yana taraba alheri. An san halin shi. Shi ya bada yana murna wanda ya ba yana far'a. Kai taso ka je ka ji abu. Taso. Ai na ka ji ne iya. Gajiya kuma Raran ya shigo gari ka ce ka gaji. To ai wallahi mahulki shi nake ta yi tuntuni ni kika mata shi ne bacin ma da na jikin je. Farara. A ke bata mai suna kike iya. Rara za ki ce rara suna. Rara. Yauwa rara. Rara. Yake haƙuran ne sun kusa cirewa iya shi yasa. Rara iya. Rara. Wai da gaske ya zo? Da gaske ya zo? Ya shigo gari gashi can cikin gari yana ta raba alheri. Kai kana nan kana baccin asara ta so ka wuce ka je ka masoyanka. Ake son to aini. Iri gare shi Allahu akbar. Dan albarka dan gaske.
wallahi dan gaske ne. A da gaske. Wannan yaro dan gaske ne. Da gaske. Allah ya mai albarka. Allah ya ƙara daga darajar shi. Allah ya sa mu dace. Allah akbar. Wai shi ne wanda in ya tashi ya kwantsama maka kyauta. Allah sai ka ru. To ai ke ma tsohuwa kenan baba da kuka san haka. Ina ga mu da muke son shi jini da fata. Yanzu ba garke bane can. Kai dai ka tashi dai ka ganni da dabbobi na. To duk sila arzikin. Yau yanzu ki iya kiran shi Rara. Ko kuma ce man wai ba daidai nake faɗi ba. Yanzu ki iya kiran shi Rara. Yanzu ka hanzarta ka tafi can inda yake. Ka samu ma riga ta kirki. Wuce mu ji. Mu je iya. Kafin ka je ka daure tinkiyan nan ta harɗe kafar. Liman, wane gari? Muke faruwa ne kwana biyu ban ga Yasir a fada ba. Bai ma ban kwana ba. Gani ai bayan kwana biyu nan muka haɗu da Yasir na gan shi ya ɗauko hilin buhuna da yawa. Emtin buhu ba komi. Na ce Yasir na zuwa wai ko zai je ko kwandaga ko ina inda ake tono dukiya. Wai ana samu zinari zai je tono zinari ya samu kuɗi. Na ce oh Yasir Allah ya bada nasara. Gaskiya ne wato. Na ɗauka ya baka ban kwana. Wato Yasir kuɗi yake so. Mai gari akwai wanda bai son kuɗi. A wannan kuma gaskiya ne. To Allah ba da nasara. Allah ba da nasara. Kuɗi. Ita ko wannan. Na malima yawan shi Yasir kuɗin za a ci ko buhu da su ko zinari za a ci ikon Allah. Addu'a dai na ana tuntuɓa. Wato ina malima. Yawai ina amfanin mazama wannan kawai namu ba tarbiyya ba komi haka kawai ba zaman lahiya haka kawai yara sun tarbiyyar su ta lalace haka kawai ba wanda malaluru muna ta neman azaman zaman lahiya abu ya gagara malaluru Allah shiga ta mala yo ina ka manto sallama yo ina amfanin sallama yo ka shigo hari kaman ka shigo kasuwa yo galla ga ta mala ina amfanin wannan sallaman ma da zan yi da abin da ake yake haura cikin garin nan me yake faruwa yo an rena mai gari an rena ku kai liman ga yadda zaka fasara aya alqur'ani kai mala halluru Allah shi ya taimake ka dakata Allah ya taimake ka ka san abin da kake faɗa kuma ka san a ina kake fada ce nan ta wuce wurin wargi ni yanzu nan ganin har akwai wani wanda ya isa ya rena ni to ai ka shiga hankalinka Allah ya taimake ka ranka to ai ni gani ne ran kai dai kai baka san abin da ke faruwa ran kai dai shi ya san lahiya hazan ce lahiya mala halluru yo ina lahiya take ba wata lahiya yanzu nan na dawo da gona kawai na zo ta da yaron nan na gidan marigayi mai wake ya zo ya cire ma yaro na kunne kunne wai dan adam aka cire ma kunne kaman kunnan akuya zaka ganshi Allah ga ta mala kaman kunnan akuya sai ma ka ganshi to ka gani dai Allah ga ta mala liman subhanallahi wannan yaron wallahi na san shi abin da ya faru shekaran jiya na hitaran gadi can bayan gari kun san an yi gangi irin da wannan yan taurin suka yi ta wasa wallahi yaron nan na je na samu ana ma yaron nan kiɗi yana tsima yaron nan da ya murza hular shi wuta ke tashi subhanallah da ya murza hular shi za ga wuta ke tashi subhanallah yaron na a tsanibi ne me gari haka za a sa ido ana kallo ya kamata a dawo mataki gaskiya to dama ina so wannan yaron ya kai ballen shege da kake ganin shi dan ni na ga abin da yi wannan ma gaba na yayi kyau Allah ya taimake ka ranka dai in dai ba dauki wani mataki ba kan wannan to Allah ya taimake ka ranka dai ni fa garin nan ya ishe ni to billahi allazi in ga ma gaskiya mai gari yaron nan har in baka dauki mataki kan shi ba to ba wai tsiraru wasu yara matasa kamar shi ko manya mu haka to wallahi kai mai garin ba barin ka zai ba wata ran kai ma din ba kun da ma kanka zai neme dace to saurara kun san abin da za mu yi dauka mana mataki ba za a dauka mala halluru ranka dai wannan abin da ya faru na yaron wurinka ya tsima ni ya zama wajibi dole yaron nan in daukar mai mataki kwakwara kawai abin da za mu yi zan dauke shi in kai shi binni in mu yare na munan karkara bai rena binni ba su za su yi maganin shi saboda haka maza da kai da malam lado ku tashi ku bi malam hallu a yaron nan a taimake shi kada ya rasa rayuwar shi haka ne gaskiya kada jinin shi ya kare ya mutu nagode ranka zan shiga gida yanzu Allah saka da alheri ranka da na gama abin da ke yi zan same ku can Allah saka yi wannan abin ba na zama bane ba nagode ranka wannan da bare ayin Allah bana da mun bana dai kyau alhamdulillah ba ni zan ga maka na rantsi da Allah gabashin nan na rantsi da Allah sun noma daga kamar babu kaga dan munan da aka dinga kawo jiya da aka tanko abu kaman ba su kariya ai dawa ba nake ga kaman bata kai ba wallahi
daman dawa ya yi 50 wanda suka fita na gero ko ya fi 100 wani ko ya kuma kusan wani abu ba arewacin da ba abin da aka samu sama da rake an noma rake anya kaga wani su dan bala waken da aka samu kaga mun bala ai wannan damuna alhamdulillah an yi wake haba action kaga dawo da aka kawo da masara gonar sura kare kayan Allah har yanzu tana nan kawo ake ta yi tun je hayan to banin kai ta karewa har yanzu kawo ta ake yi banin kai ma karshen magana a wannan shekarar akwai abin da ya samu ingantuwa irin taliya da wake taliya da wake sun fara ma sun yi wake gonar su to ai shi sanya aka samu ingancin taliya da wake jiha ta ce ɗahir mangal shi ma na jiha ta ne har rara na jiha ta ne jiha ta ne haka da Allah ce ka shigo mutane fa sallama ba komai kai ba musulmi bane ba ya hakuri jikan Usman dan Fodiyo ko ba komai ka ba mutane kan jikan Usman dan Fodiyo assalamu alaikum wannan hakokin da kake wai kai me riba ka ban gane me riba ta ba yo ko ba bai tsira na ko mi ni ina ruwa na ni ai dan Allah nake baraka da ga mashi dai ko dai wani abu kake samu ne ban sani ba annabi a wannan ya wuce wani abu kai shayi shayi wannan soyayya ce tsakani na da shi ya san kana yi yo ko bai san ina yi ba ai dan Allah nake yi dan Allah nake yi ni ai ba kai dan bala dan Allah baka ma shayi shayi ci gaba da yi mun san wani abu mun san wani abu shi abin da nuna shi da mun kamar jira yake da an yi magana rana kawai da kace a he tashi ta wani abu kai fa na ga kamar haushi na ma kake shi a gaskiya ce na ga abin da nake gaskiya ce na ga kai ba kai dauda Allah tsaya ka bi mi da kai dauda na lura kai sannan a saka sako ni za kai dauda me haka da Allah ka take shi da an yi magana ai shi wannan mun ala gare shi wallahi shi kai san rara kake ce wannan rara kai na to kamar wace rike ne za ku yi bugan kamar ba wani abun nan kamar rike ne za ku yi bugan rike ne za ku yi bugan haɗe man kai za ku kenan kai dauda ba ka da ƙarfi kullun sai neman rigima rike nan ku ba ni hula ta ba matsala taron man ka zo muna maganar zaman lafiya amma ga lokacin rotsa mu taron man muna so muna firan arziki ka zo mu da wannan ta yan bakin ciki ne ku da ma na sani ba matsala duk zan yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya ne na wurin ka cika cinye duk zan yi maganin ku duk haushin ku nake ji zauna mi to ai na ga ni garin nan ma na ga kamar haushi na ake matso tawa kai ka ji matsala wallahi duk sai na yi maganin su to sai na yi maganin su mana kai ka ji matsala ta da kai kamar ya a ce ba a gaya ma gaskiya wannan gaskiya ce to kullun kai ka je faɗa da wannan ka je faɗa da wannan to ai gani ne ana neman a zagi rara to ni kuma na zage shi wallahi sai in kona garin nan gaba daya wallahi sai in cinna mai wuta ni ba ruwa na ba a yi na bane kake wannan magana ayo ban yi kaga abin da nake so komai dan bisa ne a hankali to ka gane ka daina wannan abin ka nemi zaman lafiya da mutane ka gane kuma ni shi ne zirarar nan kullun gani nake gakanan dai gakanan kullun ni ban ga wani cigaba a tare da kai yo in ba ku gani ni ina gani ni na sa abu da nake gani kullun soyayya shi ƙara karuwa take rarara kullun ƙara karuwa take cikin raina yanzu ji ne ran nan an zagi ka baka ce komai ba amma yanzu gashi dan an taba rara ka miƙe ka to ita ta mutu in shi raran ya mutu a kai ma hona ga kamar nema kake ka zagaye a ni aka san ba ai da ni zo zauna ai ban zama kai ma haka ma kana neman ka wannan to ni ban zama inuwa daya da mai zage rara kowaye ga wurin nan ka zauna ka duka ka cinye ka huta dogo ni nike da kai nike tsoron ka dogo na san in dai aiki ne Allah dai baki ka huta dai baki sarki mai gari yana nema ya bude mana aiki na zo wucewa yanzu na je yana magana za a kai mu binni can fada ban gane ba mana hukunci akan abin da muka yi ma wannan gayan da ya taɓa binta fa ka durin wannan kai wallahi ƙarya ne ka sarara sarki wallahi ba a yi shi ba kai ko mai garin ya taɓa mu za mu wulla shi kawai Allah dai sarki haka yake sarki kawai ka gane ko kai mu ja kawai mu ja za ka ce mun kun je gurin ba kowa ba su sashen fikir na'ura yana mun cewa a nan gurin suke sorry sir wannan yarinya aljanati gaskiyar magana labarin da yake baka aljanati kai ka fuskanci abin da ake niyan kai da Allah guda kai ka ce aljana kai ka ce horror film to wani zance zan dauka a ciki dubanan yana can wani duniyar yana yin ma ne ba ni da ban hanyar da wace dace lallai ki daukan sabon sa haifiyar
yana da hannu dubu a ciki. Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Ga yan jaridan ne ya kamata ka kauda ita. Ka ai sauri, ka kai sauri. Kwantar da hankalinka za ta zo ga hannunmu. Hello sir. Alai sambo babban mutum ya kasa. Kar ka ja mu matsalar da za ta zo ta zumban mu da mutunci da kima a wannan kasar. Ka tabbatar kana da wadataccen shaida za ka ga kama shi. Assalamu alaikum. Allah bai kuna fadilin da wani nema da ita da jama'a. Jami. Allah bai. Me kanka gida na kuma? Na zo ne in gaishe ka. Ka kai mashi? Ya ansa? Janar a ƙasa yanzu. Yes, Captain. Nasarar kishin da yanzu. Okay. Captain. Ka suka tsoro ya. Kowa daga hannun shi. Duk wanda ya motsa sai na harbe shi. Kun gama rena ma hukuma da hankali. Yau ƙarya ku ta ƙare. Captain Nabila. Ranke da dai. Ai ya kamata a bani dama domin in kama yaro ɓarawo. Captain Zamanke. Sa. Na baka dama. Tafi da shi ofis. Godiya nake. Yaro ɓarawo ka dade kana wulakanci kana uwar watsi kana kashe 'ya'yan jama'a a cikin garin nan. Ka dade kana ɓanna. Ai wannan hoton na'ura ne. Zahiri da zahiri nake so. Kar ka dawo. Ka bani kaya. Ka bani makami. All unit and target. Duka jirage su matsaya. Matuƙa jirgin sama. Captain. Yes, Colonel. We are approaching the bridge. Defense position. Okay, sir. Yo kai harsashi ne ya wurinka? Sai shida ne alaji. Shidda? Kai da mahaukaci ina ne kai ba za ka kashe ba kai za a kashe ka. Sauko mu da taswiran jiragen da muke da su. Okay sir. Na barka lafiya. Bango. Ya kake ganin wannan mutum? Ya koyo oga.